Hajiya babba me yasa ba ke so Lukman ya aure Sumayya? Ta tashi da uwa ba uba. Wannan ne kawai matsalar ki da ita? Rayuwa. Okay. Abale me yasa Furezo ya fa aminta da kai a cikin yaransa? Ni da Fuloma walda. Kai fa. Ni sakandare na tsaya. Abale. Ya, An ce ka fi kowa sanin halin Baba Rabi a gidan prison. haka ne. Ina so ka ɗan bani kaɗan daga cikin tarihin rayuwarsa. Yanzu irin wannan labarin ma har sai an tsaya ana bibiyar gaskiyarsa. Eh mana. Abale Baba Rabi ya ce nutsuwa da hankali aka duba aka bai sarautar sarkin gida. Kazibi. Ya dai? Ƙarya yake amma. To menene gaskiyar magana? Ba zan tona ma asiri ba saboda an ka rufa da uwanka asiri kai ma mai daka zai rufa ma asiri. Haka ne. Sumayya wa za ki zaɓa a cikin Furezo da Lukman? To, ni ya zan yi. A ra'ayinki dai waye ne ya fi kwanta miki a rai? Lukman dai Allah ya zaɓa mu. Be possible. No.